danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Kowa zai iya ji, sannan kuma ina so ta daidai da ra'ayin mutane. Amma ka taɓa tsammanin wannan waƙar za ta zo har ta zaburar da mutane, musamman matan aure da suke gidajensu, su zo su cashe da ita, su yi wato Gaskiya ban yi ba. ta salon wato jawo hankalin mazajensu? Wallahi ban taɓa tunanin ba haka ba. Ni dai kawai abin da na sani shine na yi waka, sannan kuma na yi dan masoyana. Idan Allah ya sa mata albarka na san za ta tashi, sannan kuma ko yaya ne na san akwai ɗan mutane da za su iya ji, saboda idan dai har kana da masoya to idan ka saki waka za ki ga ko wasu ba su samu ba, wasu za su samu su saurara. Amma yanda wakar ta ce, ni ban yi tunanin cewa gaskiya za ta kai haka ba, wallahi ban yi tsammani ba. To kai yaya ka ji da ka ji wannan waka ta fito a bikin sallah, kaga ana saka ta malam, ana matan aure suna ɗaukar hankalin mazajensu da ita, ya ka ji a ranka? Na ji daɗi lokacin da na ga abun kaman wasa. Da na ga abun sai nake dariya, na ce alhamdulillah. Na ce yau na kasance ɗaya daga cikin mutanen da nake ba da gudunmawa a cikin aure, haka ma ya ishe ni ne alfahari. Ban taɓa tsammanin zan ga haka ba, ban taɓa tunanin zan yi haka ba. To kamar in yi posting, kamar kan yi posting, haka dai. To daga bisani sai na yi tunani, sai na ga ba zan yi posting ba, amma kuma duk wanda ya yi na gani ina jin daɗi a cikin zuciyata. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi, sannan kuma yana yi dukkanin ma'auratan da suka taka muhimmiyar rawa akan wannan abu, na musu fatan alkhairi. To bayan wannan waka, ni da lokacin da na fara jin ta sai nake ta tunanin waka ce ta samari da 'yan mata haka da 'yan bana bakwai, wanda ake cewa millennials, wato wanda suke kan sharafinsu. Amma sai na ga ire-ire na da ma waɗanda ba su kai ni shekaru ba, da kuma sai na ga su ne suka dinga gwangwajewa da wannan wakar a bikin sallar nan. Wato ni abin da nake tunani, kalaman cikin masoya ana iya samun su a kowane shekaru kamar yadda ka faɗa, amma kuma sai ga shi ya zo ya zama na matan aure, ta zama wakar matan. Gaskiya ne. Wato abin da yake faruwa duk lokacin da ni zan yi waka, kamar yadda na gaya miki, tunani na yana da rabuwa ne gida-gida. Yanzu tun a baya farkon fara sauraro na, akwai na taɓa faɗa na ce mace mai jura akwai da babu, ita ce wadda ake wata ke da farin cikin gida ko bukka. Kin ga na bawa mata aure wannan ne. Sannan da na ƙara gangarwa da wani waka, so dangin mutuwa, sai na ƙara cewa so bai kyala tsoho ba. Still kin ga na ƙara miƙa wa ma'aurata wannan. Da na dawo jaruma, tun daga kalman ashe da rai nake son ki. Kin ga kalma ce wadda take, ita kalman da rai nake son ka. Abin da ake so da shi shine zuciya. Amma shi kuma duk lokacin da aka miƙa wa rai so, to yana daidai da ka ci ni da kai mutu ka raba. Mutu ka raba, wato sai mutuwa ce za ta raba, gaskiya ne. Yawwa, mutuwa ita ce za ta raba. To kin ga wannan na ƙara tsallakawa layi ne na waɗanda su ne suke rayuwa tare. Ne ma'anan zancen. Gaskiya ne. To amma wasu suna ganin wannan kamar matasa, kai yadda kake, tunda kana mu'amala da matasa, shin matasa sun nuna maka cewa sun ji haushi da matan aure suka zo suka kane ne suka kwace musu wannan waka? Ba su nuna min ba. Wato abin da yake faruwa a cikin bikin sallar nan, ya zama na duka muna gida, mun yi bikin sallar gida, haka ne. Amma ni alhamdulillah na samu nishaɗi na, domin duk abin da yau za a ce ka fito ka yi don ka faranta wa wasu mutane rai, sannan kuma kaga sun ɗauki abin sun yi farin ciki da shi, kai ma zai faranta maka rai. Haka ne. Gaskiya alhamdulillah, ni wannan shi ya taya ni hidiman bikin sallah. To wallahi na ji daɗi. Duk kusan wanda zai kira ni a waya zai kira ni ne mun magana akan na ga wakan ka jaruma, ana ta abu kaza, na ce wallahi ni ba haka na gani. Duk wanda zai kira ni to kin ga iya wannan ya sai faranta min rai. Sannan kuma su kansu matasa ba su nuna min cewa ba sa goyon bayan wannan ba. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.